Naziru Sarkin Waka ya bawa mutane mamaki a wannan shekara wacce muke ciki ta 2021. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon bidiyon wacce ta nan mai suna Arewa Zone Hausa TV take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane lokaci. Kamar yadda kuka sani, Naziru Sarkin Waka shahararren mawaƙi ne wanda ya suna cikin wadin Najeriya da kuma lungu da sako na ƙasashen Afirka. Menene mamakin da ya bayar? Na san dan uwa kana so ka san mamakin da Naziru Sarkin Waka ya bayar a wannan shekara ta 2021. Mamakin da Naziru Sarkin Waka ya bayar, idan muku manta ba, Naziru Sarkin Waka yana yi wa gwamnonin waka da kuma shugabanni da kuma sarakai waƙoƙi, barin ma ya fi wa dai sarakan ma. To mamakin da ya bayar Naziru Sarkin Waka bai taɓa fitowa cikin wani sabon shiri ba wannan ake haska shi a ta Arewa 24, bai taɓa fitowa a duk wani shiri da ake a cikin Kannywood bai a wannan shirin watan labari na. Don ku manta ba, Naziru Sarkin Waka ya ba mutane mamaki sosai a cikin wannan shirin na labari na, sakamakon duk da bai taɓa yin fim ba, amma ya ba mutane mamaki sosai a cikin wannan shirin nashi wanda ya fito na labari na. Kuma shine mutum da farko wanda idan ya ɗora bidiyo a kan YouTube za ka ga a cikin wata ɗaya za ka ga ya samu biya sama da miliyan 2 watan viewers, kamar yadda za mu nuna muku yanzu. Kalla ku gani dai yadda viewers ya kasance da wannan bidiyo ga sanan dai. Idan kuka duba viewers din farko za ku ga viewers din ya kai wajen miliyan 3 din nan, shi kuma na kasa za ku ga ya kai wajen miliyan 2 da something a gaban shi da wajen 300,000 da wani abu. Na san dan uwa ka san Naziru Sarkin Waka, kuma na san Naziru Sarkin Waka ina burge ka kuma baya burge ka. Na tabbata a cikin fim din labari na Naziru Sarkin Waka ya taba burge ka. To dan uwa, na san za ka iya gaya mana ra'ayinka akan Naziru Sarkin Waka, akan wannan ɗaukaka da isa mu a wannan shekaru da dama. Za ka ga idan ya ɗora abu za ga biyan shi sun haura sama da miliyan 2 zuwa miliyan 3 akan YouTube din da kuma sauran gurare, kuma ya yi abun mamaki a cikin fim din labari na. Na san dan uwa za ka iya gaya mana abun mamaki guda ɗaya da yi a cikin fim din labari na wannan zai burge ka. Ko da a ce ba ka kallo, na san kana jin labarin fim din labari na. To dan uwa, idan ka kasance bako a cikin wannan ta Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar like da alamar subscribe. Mun gode shi.